Sarauniya Dodo da wutar zinariya. A cikin wata ƙasar nesa mai suna Zanzaro, akwai wani sarki mai adalci da ake kira Sarki Gidaɗo. Yana da ‘ya ɗaya tilo mai suna Amina. Amina yarinya ce mai hankali, ƙwazo da kuma karamci. Kullum tana taimakawa talakawa kuma tana son ilimi fiye da komai. Wata rana Amina ta yi mafarki game da wutar zinariya, wadda ake cewa tana warkar da kowane ciwo kuma tana kawo albarka ga duk wanda ya same ta. Wata rana an yi wata iska mai ƙarfi da ta taso daga cikin daji, tana ɗauke da hayaƙi mai duhu. An sanar da Sarki Gidaɗo cewa wata tsohuwar dodo ta farka daga barci bayan shekaru 300, kuma tana neman wutar zinariya don ta yi amfani da ita wajen kawo duhu a duniya. Sarki ya damu da jin wannan magana, amma Amina ta miƙe tsaye da jarumta ta ce, zan nemo wutar zinariya kafin dodo ta kai hannu a kanta. Washegari Amina ta shirya ta nufi dajin zinariya, amma kafin ta isa sai ta fuskanci gwaji guda 3 masu wahala. Gwaji na farko shi ne an yi mata gwajin hankali, ta ga wani kogo mai zurfi ba tare da gada ba, sai ta tuna da cewa wata tsohuwar hikima da mahaifinta ya koya mata, idan ƙwaƙwalwa ta tsaya jiki ba zai gaza ba. Ta yanki itatuwa don gina ƙaramin kwale-kwale ta haye kuma ta tsallaka. Gwaji na biyu, gwajin zuciya, ta gamu da wani mutum mai ciwo wanda ya buƙaci taimako, duk da gaggawa ta tsaya ta taimaka masa, sai ya ba ta wani zobe mai sihiri wanda zai taimaka mata. Gwaji na uku kuwa shi ne gwajin tsoro, ta shiga wani duhun rami inda aka jiyo muryoyin ban tsoro, ta riƙe zuciyarta ta ɗora da addu'a har ta fito lafiya. Amina ta yi nasarar isa tsaunin zinariya inda wutar zinariya ke ƙone a tsakiyar wani babban fili mai sheƙi, amma kafin ta kai hannu dodo ta bayyana cikin fushi tana son karɓe wutar. Sai Amina ta yi amfani da zoben sihiri wanda wannan marar lafiya ya ba ta. Zoben ya haskaka kuma ya daƙile mugun ikon dodo. Sai Amina ta karanta wata addu'a da ta koya daga mahaifinta, daga nan sai dodo ta ɓace ta dusashe kamar hayaƙi. Tun daga wannan lokaci ba a ƙara jin labarin wannan dodo ba. Amina ta samu nasara ta ɗauko wutar zinariya ta dawo da ita gida cikin farin ciki. Duk ƙasar Zanzaro sun yi murna da kuma dawowarta. Tun daga wannan rana garin Zanzaro ya samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, sannan albarka ta ci gaba da yaɗuwa, kuma daji ya sake cika da rayuwa mai inganci. Sarki Gidaɗo ya rungumi ‘yarsa da ƙauna, kuma talakawa sun yi walima har ta tsawon kwana 3 suna murna da jarumtar da Amina ta yi. A ƙarshe Amina ta zama wata shahararriyar sarauniya wadda take ambato a kowane zamani, ba saboda iko ba, amma saboda ta kasance mai zuciya mai kyau da kuma jarumta.